uwar gida da iyalan fitaccen malamin addinin musuluncin nan a Zaria Sheikh Khalifa Sani Abdulkadir sun koka kan bacewarsa kwanaki 25 bayan tafiyarsa Abuja sakamakon rufe asusun ajiyarsa na banki da aka yi. Malamin da yana ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar Fitiyanul Islam, haka zalika jagoran Tijjaniya ne a Zaria da jihar Kaduna baki ɗaya, da take magana a cikin wata fira da Arafa International da ke jihar Kaduna. Matar malamin addinin musuluncin Hajiya Ramatu Khalifa Sani Abdulkadir ta ce mai gidan nata ya bar gida da sanyin safiya bayan ya shaida wa matarsa cewa zai tafi Abuja domin warware matsalolin da suka shafi asusun ajiyarsa na banki. Ta kara da cewar ya buga min kofa da safe sai na gaya masa ina addu'a ne, daga nan sai ya bani kuɗin da zan yi amfani da su na gida. Ya ce zai tafi Abuja insha Allahu, zai dawo a ranar, ba zai kwana ba a can. Ta ce tun daga wannan rana har zuwa yanzu ba a sake jin muryarsa ba, duk da lokacin na kira layinsa a kashe. Yau kwanaki 25 kenan ban sake jin muryarsa ba, in ji matarsa. Dan malamin ya buƙaci jin dalilin rufe asusun mahaifinsa tun daga farko, sai aka bayyana cewar hukumar EFCC ce ta bada umarnin rufe asusun. Haka zalika za a iya buɗe asusun ne kadai da umarnin hukumar ta EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa.